idan yawan da'awa ne ina mai gida limamin turnuku na Afirka sai a bakin gudanar gudu. Ina babban malami masanin tafsiri Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano. Ina babban malami masanin hadisi injiniya na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Sheikh Muhammad Awal Albani Zaria. Duk suna ina. Balle uban mu gaba da Sheikh Abubakar Mahmud. Duk an koma ina. Idan waɗannan duk za su koma zuwa ga Allah kuna jin mu za mu ci gaba da zama ne nan. Ina rantsuwa da ubangijin al'arshi wata nan sai an ce ina Sheikh Abdullahi Balalawa an ce ya koma zuwa ga Allah. Ina Kabiru Gombe a ce yana kabari. Ina Alaran Ahmad Suleiman yana kabari. Ina Alaran Nasiru Gondo a ce yana kabari. Kai kuma zauna kai ta gadin izala har a hura kawo.